Alhamdulillahi, yau fa muna ɗauke da wani babban al'amari fa, kanzun min kunuzil janna, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man an'ama Allahu alaihi ni'matan, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa wata irin ni'ima ta musamman, wa yuridu baqa'a, kuma yake gurin wanzuwar wannan ni'ima kada ta gushe, falyaksur, to yawaita la haula wala quwwata illa billah. Wannan kalma ta daga cikin kanzun min kunuzil janna, ta daga cikin taska daga cikin taskar gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iksuru min qawli la hawla wala quwwata illa billah, ku yawaita faɗan wannan buwayyar kalma la hawla wala quwwata illa billah, fa innaha tadfa'u an qa'iliha, domin tana tunkuɗewa ma'abucin faɗarta 99 babin min ad-durri, kofofi na cututtuka da musibobi da bala'o'oka har 99. adana halhammu, mafi karamcin abin da take tunkuɗewa ma'abucin faɗar la haula wala quwwata illa billah shine bakin ciki, damuwa. To me kake da shi sama da bakin ciki wanda kake gurin Allah subhanahu wata'ala ya yaye maka? Sannan ita din in ka duba, yana daga cikin yadda idan kana nufin wanzuwar ni'ima kamar yadda muka gabatar a baya, bayan haka zaka iya maimaita wannan a kowace rana so 100 idan kana neman yadda ubangiji, kana neman wanzuwar arziki, kana neman fita daga kangi na kowane irin tashin hankali. Me za ka faɗa? Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, la malja min Allah illa ilayhi, la haula wala quwwata illa billah, la malja min Allah illa ilayhi. Haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin Imam Tirmizi. In ka rike wannan, musamman a ce mutum kullum za ka yi so 100 alad dawam, wallahi ba kai ba talauci, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya fi karfinka tashi da la haula. Assalamu alayka ya Rasulallah.